da akwai magana iya zarawa akwai magana a baki na da akwai magana ya zarawa akwai magana a baki na Allah masani kai ka sani kai zaka fadi in girman maulati ya wuce mu fada da dadi amma inda ka zama mana Allah za mu fadi to ni dai na ji fa kamar da akwai magana a baki na da akwai magana lalle da akwai magana assalamu alaikum manzon Allah Fatimatu assalamu alaikum mun sayyida Aishatu assalamu alaikum sawa ayi rai amtu ga es uziri ke dauye ki marke ki tusa amunna azance na me alkairi fadar ki ake wa zaya iya ba a fara fada ba na ga maza sun sha gajiya ba a san hanyar ba bare a biyo ki a hau tafiya to ni bari in na baki da ruhi na in bar kafafuna da akwai magana ya zarawa akwai magana a baki na ya kairin lahi ai daga ke kowa jabu ne bayyananniya ta boye sanin ki abun ai ne amma kin boye an ki gani wai ya haka ne a garin neman sanin ki muke cewa Allah ina kwana da akwai magana lalle da akwai magana ba kya nan Fatima ba kya can yaya haka kuma ga ki anan da can ciwo na bai waraka zara ubakar ki sana ya hauka nai baraka dan in kaina ya kwante zan ballo magana da baki na ejine Allah ya ce mata umma akwai magana kai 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 uwa kenan ba ku zo mutuna inna lillahi shikenan babbar magana kowa ya zara ido ko dai kun manta batun a Qur'ana da akwai magana ya zara wa akwai magana a baki ya Fatima Fatima da ma wai haka kike to na jibara na to na sai na yi lufna fake in an kwaro min ruwan sirrin ne sai na jike sai na yi magana kamar ni ne kuma ta wuce kan tunani na da akwai magana lalle da akwai magana kai Fatima ce Allah ya aiko duk mun sani ta fitar da tajalli ta yi buruzi za ku gani wani dogon haske ne da na hanga zan yi tuni dama a cikin makwarar zance na ce mata ke ce manzo na ku ta mu yi wata yar magana mu fada mu dada duk masu zuwa neman annabu yana a gida ba a cewa bayanan ko da ba shi gida ko bayanan to faɗi mace a gida ku faga na zance na da akwai magana ya zarawa akwai magana a baki na ita ce ta fito a shi masana sun san da haka ita ma ba a faɗin ba ta nan ta haɓaka in ko ka ce ba ta nan har Allahu haka in kun fuskanta shirka ce ma a zo ka ce ba na na da akwai magana lalle da akwai magana ta mukar ka ce ba annabu ba Allah samadu ɗaya ce fa ta ɗau biyu ku tsit girman ne da tudu ya ilahana fa salli wa sallim za mu gudu girman zahara uya tar da ni yana tafasan kwakwalwa na
ce nayi hauka wai na rufe in zan yi batun kadan sai ya una ya kafe ta saman magana ake magana kowa ya kife ga Allah nan da kansa yana ta buruzi duba dare rana da akwai magana ya zara ko akwai magana a baki na kai ba sai ka san me na fada ba mu je tafiya in kai saurare ne naka a Fatima ba ta waya da ma suna girma da buwaya za mu biya to gashi cikin mu muna furta shi kamar bago badangi na da akwai magana lalle da akwai magana ka tafi lar Allah me rushe kariya ta wuce me leka wahalar diputin tin zaya bace ni na leka zahara una hanga zana mace kar wanda ya ce na dena kai ma zo kaga a halal janna ya bada makaukabi ya karayi mun damara in kin so ma batula sani cikin kudura na bace ki fito da ni na fada musu ke karara so nake na dinga fadar ki da gasken magauta si ta kurana da akwai magana ya zara ko akwai magana a baki na sun so su raba ni dake amma ƙaryar su suke sun so in zama irin su a ce musu sun yi sake in ku sani musuluncin nan ni dan zahara ku nake da a ce ku raba ni da Fatima ai har gara raba ni da Allah na da akwai magana lalle da akwai magana haka ne ra'ayi na ji ni ka bar ni kawai ka wuce in sallah azumi zakka haji ina Fatima ce imani na addini na yar annabi ce ka so ni idan ban ma ba ka bar ni da halina ya faɗi manaran sai da makagi san ki nake duk me san irin irin ƴaƴan ki ya ban shi nake zancan ki a waka ko a cassette ne man shi nake kinki ko ko shi ya haife na aradi da kin shi nake kwana da akwai magana ya zara ko akwai magana a baki na sa ai miki Fatima me magana a fada a cika zahara o gidanki nake nema ki saka ni daka ni bata nake raba ni da babu ki bani duka ki yi mun arzikin da ba arzikin da zai iya janye ra'ayi na da akwai magana lalle da akwai magana manzon Allah uzuri dan sidi yana magana in ka kira ni Madina ka ban sirrin ka hana na hana in kai mun tiket kai mun visa guzurin ka gina dan nana Khadija da Fatima dan Hasanainu shababul janna zan sa aya ya Fatima ki magana najman kun uzuri ne dai naran nan ya zahara uki ban ne ba ni da abun far sai ku kuma har abadan dan Allah Fatima ki kula ni da kan ki kiji ni mama na da akwai magana ya zara ko akwai magana a baki na malam awwal dan nasu da karfi sai mu wuce sun ce a ina kai karfi karfin Fatima ce ka ja sun sau ma sai da kace suka ce in an ga ina zumuɗe to ka zo kun sannu murabbi na da akwai magana lalle da akwai magana da akwai magana ya zarawa akwai magana a baki na da akwai magana
ya zahara akwai magana.